الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته safiyar alhamis 6 ga watan ramadan hijira annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekara 1435 daidai da 3 ga watan july shekara ta 2014 wannan shine kaset na 16 daga cikin jeren gyar kasusuwan karatun karishan karatun fiqh usira wallafan professor zaid ibn abdul karim zaid Allah ubangiji ya saka mashi da alkhairi wadannan karatuttuka da ake gani ko saurare da wadannan muryoyi gabaki ɗayan su mallakar makarantar Darul Hadisi Salafiya ne da ke nan Zaria a Nigeria kuma suna karkashin kariya ta dokar kare haƙƙin mallaka ta ƙasa karkashin haka ba a halastawa wani mutum ko wasu kungiya ko jama'a su sarrafa ko juya su ko nakalta su ta dukkanin hanyoyi na gargajiya ko na lantarki ba ba tare da izini rubutacce daga wannan cibiya ba idan jama'a masu sauraro ba su manta ba muna nan muna ta karatu a cikin babukan da ke bayani akan fiqh usira daga yakin ainihin wato gazwatu hunain da kuma hisaru taif wanda muka ji malam ainihin wato zaid ibn abdul karim zaid yana ta fitar mana da fawaid wadanda za a iya gani a cikin wadannan babuka na ainihin sira mun karanta har zuwa gaba ta 8 ma'ana athamina fa'ida ta 8 wanda malam ya kawo mana a cikin wannan gaba a yanzu insha Allah za mu tashi a shafi na 618 inda mala yake cewa at-tasi'a gaba ta 8 ko kuma fa'ida 8 ta 8 daga ta 9 amin at-tasi'a fa'ida ta 9 daga cikin fa'idojin da za a iftarwa daga wannan gaba ta sira shine mashru'iyatu du'a'i wat tawajjuh ila Allah subhanahu wa ta'ala za mu ga fa'ida tana nuna mana cewa akwai shar'ancin yin addu'a da fuskantar Allah madaukakin sarki da dukkanin bukatu wa huwa manarar rasul rasul sallallahu alaihi wasallama yasluku shine abinda muka ga manzon Allah ya shiga wa bi khasatan indama wa bi khasatin indama tashtaddu al-umur musamman ma a lokacin da al'amura suka yi tsanani fa huwa fi hunain yunashidu rabbahu mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Hunain yana ainihin wato roƙon ubangijinsa yana ma Allah magiya wa yulihu yana tsanantawa wajen addu'a fi du'a li nasril muslimina ala al mushrikina mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsanantawa wajen addu'a da neman agaji wajen Allah madaukakin sarki da ainihin yima Allah madaukakin sarki kirari da tsananta ainihin nuna buƙatuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki dan neman Allah ya baiwa musulmi nasara akan mushrikai kafirai wan nasru min indillahi subhanahu wa ta'ala kuma dama ita nasara tana tahowa ne daga wajen Allah madaukakin sarki wattijahir rasul sallallahu alaihi wasallama ila rabbihi fi hadha almawqif al'asib kana amilan qawiyan fi taghyir daf'at alqitali li salih almuslimina kuma karkatar da manzon Allah alayhi salatu wassalam yayi da fuskantar da yayi zuwa ga Allah a wannan lokaci da wannan wuri mai tsanani ya kasance dalili mai karfi da ya canza fuskar yakin gaba daya ya koma lisalihil muslimina ya koma ya zama a bangaren musulmai nasara take mana mun ji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsananta addu'a da kiran Allah madauki sarki akan ya ba musulmai nasara ya taimaki addinin sa ya taimaki masu taimakon addinin shi wanda kuma dama Allah shi yake bada nasara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsananta wannan addu'a Allah cikin hikimar sa ya karbi wannan addu'a kuma ya baiwa ainihin manzon shi nasara al'amarin da ya zama daga ƙarshe ya zama alheri ga musulmai gabaki daya to wannan ya nuna mana muhimmancin addu'a a cikin rayuwar nan gabaki daya da kuma musamman a wuraren da muke da tsananin buƙatuwa ko muka shiga cikin tsananin kunci na rayuwa amma yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifu as-su Allah shine wanda yake amsa ma wanda ya shiga cikin kuncin bukata kuma ya yaye bakin ciki wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'a duk wannan ayoyi suna nuna yadda Allah
yake kwadaitar da bayi zuwa ga su roke shi dan ya amsa musu dan ya biya musu bukatunsu. Malamai suka ce a cikin ka'idar Allah akwai abinda ake cewa kaddara wata ke muhattama. Allah ya riga ya rubuta cewa kaza zai faru ga wani a lokaci kaza a yanayi kaza a wuri kaza an riga an gama babu canzawa. Sannan kuma akwai kaddara muallaka, kaddara wanda Allah zai ce wani zai samu kaza a rayuwa idan yayi addu'a zai samu, in bai addu'a zai samu ba, ko kuma wani zai gamu da masifa kaza amma in yayi addu'a zan kawo mai da ita. Daka addu'a tana da tasiri kwarai wajen abin da zai faru ga mutum, domin Allah madaukakin sarki yana iya canza abin da yake niyyar farar da shi sakamakon addu'a. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu umul kitab. Allah sai ya goge wani abin da ya ga dama, wani kuma ya tabbatar. Ma'ana mutum ne gashi ya shiga mota zai tafiya sai ya addu'a ya yi tasbihin da ake yi da sauransu. Idan da a cikin kaddara Allah zai yi hatsari ya ji mugayen raunuka, sai Allah ya sa a canza kaddara zuwa ga ko da ya yi hatsarin sai ya tsaya kan abun hawa, ko kuma idan babu abin da ya faru kawai zai dan yi wato za su dan samu wani dan gargada ne kawai sai su wuce. Da haka yakan faru ga mutane, kuma mutane suna samun kansu a wurare waɗanda sai ka ga su ba da labarin cewa sun samu wannan matsalan ne saboda ba su yi addu'a ba. Akwai hadisi a cikin sunan Abi Dawuda a cikin kitabu da'awat wanda tabi'in da ya rawaito hadisin yana bai wa ɗalibai wannan karatu daga cikin addu'o'i na tsari, sai yake karanta musu cewa duk wanda ya karanta wannan addu'a idan gari ya waye, wannan addu'a da ake idan za a fito daga gida, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw udalla aw azlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya, sai yake ce musu wannan addu'a duk wanda ya yi ta in Allah ya so a wannan rana bai da matsala da shaidanu, idan sun ganshi ma za su dinga canza hanya. To a san da yake musu wannan magana sai suka lura shi hannun shi guda daya a shanye yake, ma'ana ga shaidanu sun shanye mishi hannu. Sai ce kuna mamakin hannuna da ya haka ko? To wannan kaddara ce Allah ya rubuta mana, ran za ta faru da ni sai na manta ban yi addu'a ba. Haka al-Imam al-Qurtubi, Qurtubi mai sharhin Muslim, ba Qurtubi mai littafin tafsiri ba, to yana da malami shi ma Qurtubi ake ce mishi, shine mai al-Mu'lim lima ashkala min sahihi Muslim, wanda sharhi ne na ikhtisarin da yayi wa Muslim. To wannan malami da kanshi yake bada labari cewa wata rana ya zauna a wani waje suna cikin halin tafiya, yana zama sai kunama ta cije shi ta harbe shi, sai tana ashe da zai zauna a wajen bai yi addu'an Allahumma a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq ba. Duk waɗannan mai suke nuna mana muhimmancin yin addu'o'i waɗanda suka tabbata ma'afurat a wurare da ake rayuwa, wurin zama, wurin tashi, wurin bacci, wurin farkawa, cin abinci bayan gama cin abinci, wurin yin jima'i, wurin da mutum ya ga wani abu da ya ta yi mai da hankali, inda mutum ya ga wani abu da ya burge shi, a wuraren tawafi, a cikin sallah, waɗannan dai addu'o'i ma'athurat jama'a. Ya kamata musamman mu ahlus sunna mu zama da matakar kiyayewa da kulawa da waɗannan addu'o'in, kar mu dinga bari yan bid'a suna mana gori cewa ba ma yin azkar. Mu muke da azkar tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sunna. Sannan kuma da addu'o'i waɗanda za su dinga afko mana a wurare da za mu samu kanmu zuwa ga yin bukata ta addu'a buɗaɗɗiya, kamar a wajen hawan Arafa, ko a cikin tawafi, ko a wajen bayan salloli na nafila, ko a ƙarshen sallar dare, ko da tsakar dare idan mutum ya tashi, ko bayan kiran sallah, ko lokacin da ake ruwa, ko halin matafiyi, da makamantan wurare da ainihin wato za mu samu kanmu zuwa ga buƙatuwa, zuwa ga addu'a, ko wajen shan ruwa a yanzu lokacin azumi. Sannan kuma musamman a wannan zamani da muke rayuwa, kamar yadda muke faɗa jiya, muke fuskantar fitintunu mabambanta da bala'o'i a cikin rayuwar nan, babu shakka muna cikin zamanin da ahwaju ma nahtaju ila du'a, lokaci mafi tsadar da muke buƙatuwa zuwa ga addu'a a wannan lokaci na azumi. Kuma a wannan hali da muke ciki a ƙasar Najeriya, wajibi ne akan ɗaiɗaiwa mu gaba ɗaya da kuma mu dinga tuna wa junanmu, lallai mu dinga yi ƙasar nan tamu addu'a. Allah ya dawo mana da zaman lafiya, Allah ya canza mana yanayin da muke ciki, Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su maye gurbin waɗannan shugabanni, Allah ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu da addininmu da ainihin ƙasarmu, musamman saboda halin da muke ciki. Wannan tabbas idan mun yi shi da kyakkyawan imani, kuma mun yi ƙoƙari mun gyara gwargwadon abin da muka san muna yi na kurakurai,
Allah zai taimake mu akan abubuwan da muke. Malaman sunna ya tabbata har game da karatu da suke koya, ko suke koyar da ƴaƴansu, ko suke koya wa ɗalibansu, suna yin addu'a ta musamman. Al-Imam An-Nawawi aka ruwaito labari daga gare shi a cikin littafin At-Tibyan, yana cewa har sadaka suke yi ta musamman, suna yin addu'a, suna tawassuli cewa Allah ka boye mana aibubin malamanmu, Allah kar ka sa mu dinga ganin aibin malamanmu. Al-Imam Ibn Hajar an ruwaito cewa yayi addu'a ta musamman, Allah ya bashi ilimi irin na Imam Adh-Dhahabi. Haka malamai da dama suka yi, sukan zauna su yi addu'a ta musamman cewa Allah ya sa su rike karatun da suke da shi, Allah ya ba su gamin dakatar akan abubuwan da suke. Haka ƴan kasuwa, haka duk abubuwan da muke. Lalle wannan yana ƙara tabbatar mana da muhimmancin addu'a. To kamar yadda muka sha faɗa, dama wannan karatun muna so ne koyo shi, mu dinga alakanta shi da rayuwarmu da muke, shine cewa muhimmancin addu'a a rayuwar musulmi. Kar musulmi ya sake ya wuni ya kwana ya tashi ya zauna ya tashi nan ya je can ya wannan ya wancan ba tare da yana yin addu'a ba. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, babu ruwan Allah da ku in ba ku yin addu'a. Allah baya son mutumin da baya yin addu'a. Menene aka ce? Imam Shafi yana cewa Allahu yaghdabu in abaita su'alahu wa bunayya adamu hina yus'alu yaghdabu. Allah shi yake yin fushi in ka ki tambaye shi, in ka ki roƙon shi. Ba irin dan adam bane shi Allah, domin shi kuma dan adam a san da kake roƙon shi, a san ne yake yin fushi. Idan mutum aka san cewa wane mai roƙo ne, din da aka gan shi za a dinga bata dai ana ya matsa fuska, saboda za a ce yanzu zai zo ya fara roƙo, yanzu zai ce a mai kaza. To amma shi kuma Allah a san da kake roƙon shi, sannan zai jawo shinka, domin shi Allah ya da taskoki na dukkanin buƙatun mutane, ya da taskoki na dukkan abubuwan da mutane suke buƙata a duniya da lahira na alkhairi. Kuma yana jira ne kawai ku roƙe shi sai ya baku. Shi ba zai gaji da baku ba sai kun gaji da roƙon shi, ba zai gaji da baku lada ba sai kun gaji da yin aikin alkhairi. Inna Allaha la yamal hatta tamallu. Ina fatan mun gane wannan. To lalle mu kiyaye ka'idoji na addu'a da manhaji da yadda ake yi. Anan zan yi ishara ga littafai irin littafin Al-Kalimu At-Tayyib na ainihin wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da kuma Al-Wabil As-Sayyib min Al-Kalimu At-Tayyib na Sheikhul Islam Ath-Thani Ibn Qayyim Al-Jawziyya, da littafin ainihin Al-Adhkar na Al-Imam An-Nawawi, da littafai makamanta waɗannan, da ɗan ƙaramin littafin nan na Al-Qahtani shine Hisnul Muslim. Dukkan suna cike da addu'o'i ma'athurat ingantattu daga ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurare da lokuta da yanda ake yin su. Dan ya zama komai muna yin shi a bisa ka'idar mu cewa ala manhaji salaf. Ina fata mun gane wannan. Allah ya sa mu dace. Malai ya ce a duba littafin Muhammad Faraj Al-Abqariyatu Al-Askariya fi ghazwati ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama, a cikin shafi na 602 bugun madaba'at darul fikr al-arabi lin nashr al-qahira, darul fikr al-arabi lin nashr fi al-qahira, a taba'a ta uku wadda aka buga a shekara ta 1977. Na'am. Sai malai ya ce al-ashira, gaba ta goma daga cikin gabobin ainihin wato fawaid na wannan bangare na sira. Lamma lam yatamakkani ar-rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama min fathi hisn at-ta'if, sa'ad da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bai samu halin cin ya bude wannan katanga ko ganuwar da'ifa ba, qila lahu, sai aka ce masa ud'ullaha alaihim, ya manzon Allah kai musu bakar adda, kai adda Allah ya wulakanta waɗannan mutane. Fada'a lahum bil hidayati wa lam yadu alaihim, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya musu addu'ar Allah ya shirye su, bai musu baka addu'a ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittu harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, shi manzon Allah al'amarin shi raufun ne, rahimun ne, harisun ne alal mu'minin, yana da kwadayin ya ga mu'minai sun samu alkhairi, al'umma sun samu alkhairi, mai tausayi ne, mai tausasawa, min al-abi ahna wa min al-ummi arham. Shi sai ya ce misali na da misalinku, kamar misalin mutumin da ya hura wuta ne, yana so ya ji dumi, sai kwari su dinga zuwa suna so su ga hasken, suna kokarin fadawa, shi kuma sai ya tattunkuɗe su, ya tattunkuɗe su saboda alkhairin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah saboda alkhairin shi da Allah ya kai shi aljanna, a kai shi rangadi ya je ya ga aljanna, a kai shi wato yawon bude ido a aljanna, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani dan itace sai da kokarin yayi wafuto shi ya taho da shi, ya tsunko shi daga jikin bishiyar aljanna, ya ce da na zo da shi nan duniya babu wani mutum a cikin al'ummata da zai ƙara samun matsala ta yunwa,
saboda yanda manzo Allah yake da kwadayin al'umma shi su samu wannan alherin ya gama nuna masa hanya zuwa aljanna amma kuma yana so ina ma zai samu wani rabo daga cikin abincin aljanna ya ba su tun anan duniya su samu saboda alhirs to bai kamata a ce kana musulmi ka zama kai kuma ka fita daga jami'iyar manzo Allah ka shiga jami'iyar wani dan ta'adda ba ko wani dan takifi lalle di yanda kake a same ka a cikin kungiyar annabi sallallahu alaihi wasallama alfirqatul najiya alfirqatul muhammadiya sallallahu alaihi wasallama kar ka sake ai identifying dinka da wani addini ko wata dariqa ko wani mazhabi ba irin na annabi ba sallallahu alaihi wasallama domin ka shiga ukalalaci kar ka sake a wayi gari kana cikin wadanda za a zo a kore su daga tafkin annabi sallallahu alaihi wasallama ranar alkiyama saboda manzo Allah yana son ka tsira yana son ka kai labari yana son ka ainihin samu falahi da ainihin tsira shi yasa sai yake musu baka addu'a sai ya ce Allahumma hdihim ya Allah ka shirye su bai ce Allah ya batar da su ba haka lokacin da wasu yan kabilar Daus suka zo suka ainihin wato anshi musulunci suka koma suka yi mutanen su wa'azi mutanen su suka yi jafa'i ma wannan wa'azi da aka musu sai suka dawo a guje gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullah inna dausan kad kafarat billah fad'ullah alaihim suka ce manzo Allah mutanen mu dausawa sun kafirce wa Allah kai musu baka addu'a ya Allah ina manzo Allah sai ya daga hannayen shi mai albarka ya ce Allahumma hadi dausan Allahumma hadi dausan Allahumma hadi dausan kafa uku kafa uku ma garin sun tuba sun musulunta su ko waɗannan masu wa'azin saboda bakin cikin kafiran nan sun ki musulunta kuma suna tawa addini izgili zuwa suka ce fad'ullah alaihim ka musu baka addu'a Allah ya darkake su ka musu irin na annabi nuhu la tadhar alal ardi min alkafirin dayyara na ba ta mu fahimci wannan to haka ake so kullum masu da'awa su zama mu zama mubashirun la munafirin mu zama masu nuna mutane kofofin alheri da nuna musu yadda za su zama su samu irin alherin da muke ganin mun samu kar ka zama mai kunci da kyamata da nuna mutane su ba komai bane ka dinga gane cewa kai alherin da ka samu na shari'a ba dabaraka bace taimakon Allah ne daga madakatar Allah ya daura ka akai sai kai kokarin kai da mutanen da kake musu da'awa ku samu ku karu a cikin alkhairin domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake al'umma shi tafi ta kowa yawa al'umma shi tafi ta kowa bunƙasa ranan kiyama a ga al'umma shi ta fita kowa yawa a fadin kiyama a cikin ainihin wato al'umman duniya gaba daya kamar yadda ba da labari za a zo ana cikin nuna ko waɗannan annabawa suna wucewa da jama'a su yace sai na ga tarin wasu dandazo sai na fara cewa Allah ya sa al'umma ta ce sai a ce ai ina waɗannan al'umman Musa ne ma tukunna ba kawo ka al'umma ka ba yace can sai na ga wani dandazo da ya girmi wancan a yawa sai a ce to ga al'umman ka nan to ya kamata kai mai da'awa ka zama wato agent ne kai ko ambassador jakadi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na alkhairi da manzo Allah alaihi salatu wasallam ya kawo wannan duniya a takeice sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai musu addu'a alkhairi yace Allah ka shirye su wa hadha min kamal ra'fatihi wa rahmati wannan ya daga cikin cikar rahamar sa da tausayin sa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama wa illa in ku ba haka ba fa ahlut ta'ifi adaw ar-rasul sallallahu alaihi wasallama wa akhrajuhu mutanen ta'ifa sun cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sun fitar da shi lamma jaa yad'uhum ila Allah lokacin da yazo yana kiran su daga zuwa ga Allah waramau aqibaihi bil hijara suka dinga jifan bayan shi da ainihin duwatsu in za ku yi tunawa jama'a can farkon sira an yi karatu dangane da lokacin da Quraishawa suka kuntatawa annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shawaran to bari ya fita kasar ta'ifa wanda shine birni mafi kusa da makka ya je musu wa'azi la Allah su karba da ya fita ya je wannan waje sai ya gamu da bala'i tare da su wanda bai gaza na Quraishawa ba shine suka zazzage shi suka aibata shi ya juyo zai tafi kuma suka sa yara da ƴan iskan gari suka dinga jifan shi ana mushi ihu a lokacin mala'ika ya zo ko kamar yadda zamu ji anan yace ka ba da izini a darkake su yace a kyale su idan su ba su imani ba ina fata ƴaƴansa da jikokin su su sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama fil akhirati wal ula shi yasa gabaki ɗaya duk duniya da musulmai da kafirai da mutanen kirki da na banza sun yadda cewa babu mutumin da ya ci nasarar da'awar shi irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu shi wannan har kafirai sun yadda da wannan saboda yadda ya tsara da'awar tsari ilahi da kuma irin yadda yake da ainihin wato strategies dabaru
na ainihin iya nuna wa mutane alherin da ke cikin da'awa shine irin wannan a lokacin inda yace a halakar da su kai gaba daya shikenan dama yana cikin tsaka mai wuya ne a cikin mutanen shi da sauran kafirai yace to kun ji ko yi wani irin mutun ne wannan kace ka kawo addini kuma ka sa an fara halakar da mutane shikenan har wanda suka shiga ma su fasa shiga addini to amma su da kansu da suke gaba da shi idan ya musu wani alheri sai su ce kai ba mu taba ganin mutum irin wannan ba haka sa Abu Sufyan suka fada haka irin Sufwan dan Umayya suka fada haka irin Sa'id dan Amr suka fada bayan fatuhu Makka cewa kullum muna ta mishi aibantawa muna ta kyamatar shi muna kyamatar da mutane shi amma shi alheri kawai ke nufin mada shi to haka yake kamata mai da'awa ya kasance Allah ya shirar da mu wa ma zalika da'alahum sallallahu alaihi wasallam bil hidayati wa hum min aladdi a'da'ihi duk da haka manzo Allah ya musu addu'a ainihin Allah ya shirye su tare da cewa suna daga cikin abokan gaba mafiya tsananin gaba gare shi wa hadha min dalail shafaqatihi wannan na nuna wato tsananin tausayin shi wa rahmatihi da rahmasa sallallahu alaihi wasallama bi ummati ga al'ummarsa wa qad istajaba Allah li du'aihi Allah ubangiji ya amsa addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama faja'u muslimina sai ga sun taho gaba ɗaya sun musulunta ba'da dhalika bayan wancan ainihin hadifa biduni ana'in aw mashaqqa ba tare da wani kunci ko wahala ba karanta ainihin littafin Ibrahim al-Quraybi a cikin marwiyat na ghazwat Hunain a shafi na 300 da ainihin 43 na fata mun gane wannan sai malai ce wa hakadha yuhsinu bil muslim an yaj'ala min da'awatihi ad-du'a bil hidayah haka ya kamata musulmi ya kasance ya sanya a cikin da'awarsa kullun addu'a ta neman Allah ya shiryatar da shi shi da al'ummarsa liman yad'uhu ila Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya shiryatar da mutanen da yake kira zuwa ga Allah wa qadda ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bi islami Umar ibn al-Khattab har ila yau haka ne kuma muka ji mun karanta a can baya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'an Allah ya shiryatar da Umar kullun yakan ce ya Allah ka daukaka musulunci da daya daga cikin Umar guda biyu shine Umar dan Khattab da kuma Amr dan Hisham shine Abu Jahal kenan yace Allah ka daukaka musulunci da daya daga cikin waɗannan mutane Qurayshawa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura da irin wato aikin da za su yi wa musulunci in sun shiga musulunci to cikin hikimar Allah da ainihin wato abin nan cikar ilimin Allah sai Allah ya baiwa Umar dacewa da wannan alherin to kuma ka duba irin yadda Umar ya daukaka a cikin musulunci ya zama daya daga cikin mutane biyu mafiya daraja addinin musulunci waɗanda sayyidina Ali da kanshi lokacin da aka daga janaiza Umar yana cikin sahih Bukhari aka zo aka sanya Umar a cikin makarar janaza sai Ibn Abbas ya rawaito sai ya ce sai na ji wani ya dafa ni a baya yana cewa wallahi ya kai Umar da na waiga inji sayyidina Ibn Abbas ya ce sai na ga Aliyu ne sai na ji yana cewa kamar yana magana da gawar irin maganar zuciya amma ta fito fili yana cewa wallahi baka bar wani a duniya ba ya kai Umar wanda nake fatan na mutu da irin aikin sa sayyidina Ali da ku yan shi a kuke cewa tsakanin shi da Umar ba a ga maciji ku ku kirkiran wannan gaba yace bai ga wani mutum a duniya da yake so ya mutu da irin aikin shi ba kamar Umar yace wallahi ina tuna kullun naji manzon Allah yana bada labari cewa mun fita ni da Abubakar da Umar mun shiga ni da Abubakar da Umar mun je wuri kaza ni da Abubakar da Umar mun zauna a wuri kaza ni da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma wa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama to ka duba yadda Umar ya daukaka yadda ya zama babban mutum yadda manzon Allah yake cewa da akwai wani annabi a bayana da Umar ne a cikin Bukhari yace in akwai wasu waɗanda ake musu ilhama a cikin al'ummata to Umar ne Umar dan Khattab kenan sa'annan yazo yayi wannan halifanci da yayi ya daga darajar daular musulunci ta kai zirwatu sinamiha shi ya tsara duk wani tsare-tsare na administration da zake takama da su a duniya kafin gwamnatin shi ba a san da su ba tsare-tsaren ministries tsare-tsaren parastatal tsare-tsaren aikin office da kuma hierarchy na shugabanci daga wani sewa ne tsare-tsaren pension da gratuity da tsarin karba haraji da juya shi taxpayers money yayi kamata a yi da shi da Umar ya tsara waɗannan da tsarin tenureship na shugabanni da kuma supervision na kai shugaba a ma'aikata ka dinga kula da kananan me suke ciki wannan ya kai ma turawa da yake su ma hukata ne suka ce Umar ya fi manzo Allah muhimmanci a tarihin musulunci saboda su ma hukata ne shi Umar ya san ba haka bane ma'ana su sun kalli kawai wannan secular abubuwan da yayi ne shi Umar da kanshi da manzo Allah ya ce mishi naje kiyama
na shiga aljanna na ga gidanka nace bari in shiga ne kallo wani katan bene sai naga wata mata tana alula nace wannan aka ce mata kace aljanna sai ce sai na juya saboda sanin kishinka mai umar yace da ya fashe da kuka sai yace haba manzo Allah kai zan yi wa kishi kuma ta dalilin wa na samu wannan alherin to kaga shi umar ya san bai kai annabi ba kenan na fata mun fahimci muhallin shahid din to haka umar ya zama kuma mutum mai ainihin kankan da kai da tawalu lokacin da ya tsara cewa dukkanin mutanen da suka yi wa musulunci aiki kowa za a dinga bashi abinda zai rayu ba zai ƙara buƙatuwar komai a rayuwarsa ba haye bar duniya ma'ana za a basu pension sojojin musulunci wanda suka yi badar suka yi uhudu waɗanda aka kashe iyayensu da mazajensu waɗanda aka je da su yaƙoƙi na ainihin qadisiyya waɗanda aka je da su yaƙi na fatu makka yace a tsara su tasnifinsu ɗabaka ɗabaka kowa gwargwadon darajar shi yace to a fara da jinin annabi sallallahu alaihi wasallam sune ɗabaka ta farko a tsarin shi sai aka ce ka fara da kanka mana matsayinka na halifa yace a'a ku kyala umar inda Allah ya ajiye shi da umara haisu wada'ahu Allah saka sai da aka zo tsara aka tsara aka ce to mutanen gidan annabi sune matsayi na farko da aka abu a Hassan da Husaini a zamanin Umar sun fi kowa samun fansho jama'a ku ji wannan dan aka zo ana raba wa samarin sahabbai kaya ko riguna nasu sai an kawo su ofishin shugaban kasa ya gansu musamman ya endorse sauran ku ya ba wa sun Umar dan Bashir dama cewa za ku iya ba su har da Abdullahi dan Umar da Ibn Abbas duk a ba su abin da ya kamata a ba su ya amince amma duk abin da za a ba Abubakar Sayyidina Hassan da Husaini sai an kawo ya gani saboda nan musamman ne ai ka san koyin zaka ce ga wani office director yana kasan ofishin shugaban kasa ne to yafi ministry matsayi kenan kuma ci wannan jama'a in aka kawo in bai gani ba sai ce wannan bai dace da su ba ai jikokin annabi ne sallallahu alaihi wasallam dan kusan mu ahli suna mun bi kowa san jikokin annabi amma muna da kaida ne akwai lokacin da aka kawo riguna ya ta fada yace waɗannan rigunan za ku bai wa Hassan da Husaini waɗanda manzo Allah yake cewa shugabannin samarin aljanna yace a tafi kasar Yaman a je a siyo musu kaya na musamman a kawo ya gani kullun haka yake ba su wannan karama to daga su kuma sai ce to daga nan kuma sai as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin yace sune wanda suka riga shiga musulunci din nan waɗanda suka shiga kowa a lokaci da wuri wanda yake yafi tsanani daga nan fa yace to a dauko kuma waɗanda suka hijira biyu aka yi ta tsarawa shi bai sa kanshi a cikin lissafin ba yadda aka gama dukkanin wannan lissafin kuma duk ya kamata ya shiga cikin waɗannan ba sai da aka zo to ragowar musulmai wanda za a raba a ce to yan kabila kaza ragowar mutanen gari kaza sai ce to a lissafa shi a cikin ragowar yan kabilan Banu Adi kabilarsu sannan aka sa shi a cikin harka Umar dan Khattab kenan radiyallahu anhu to duk wannan menene sakamakon addu'ar da manzo Allah yace Allah ka daukaki musulunci da ɗaya daga cikin mutanen nan tsakanin Umar dan Khattab da kuma Amr dan Hisham sai Allah ya daukaki musulunci da shi wannan Umar dan Khattab Allah ya bashi wannan matsayi ya bashi irin wannan gamda katar ya bashi jajircewa akan gaskiya yau musulunci ya irin waɗannan ayyuka wanda har yanzu ga yana ana cin moriyarsu har yanzu ana karanta nazariyat na Umar a cikin tarihin siyasar mulki ta duniya ana mamakin yadda aka yi wannan mutumi a wancan primitive time ya iya irin waɗannan tsare-tsaren radiyallahu anhu wa ardahu wada ali ummi abi hurairata radiyallahu anhu bil islami fa aslamat ha kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ma uwar abu huraira addu'ar Allah ya shirye ta ita ma ta musulunta wannan kissa al imamu ahmad da muslim da al imamu al bazzar da kuma abu nu'aym al asfahani a cikin littafin ma'rifatu sahaba kenan su suka ruwaito kissar musuluntar uwar abu huraira bayan da abu huraira ya zo an shi musulunci ya je ba ta labarin Aisha musulunta ya roke ta ma'ana ya kira ta zuwa ga musulunci sai ta yi butulci ta ainihin ki musulunta kuma har ta dinga faɗan mugayen maganganu game da annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira hankalin shi ya tashi ya taho a guje wurin manzo Allah alaihi salatu wasallam yana kuka ce ya manzo Allah na ma'uwata ta yi musulunci bata musulunta ba kuma ta faɗa mu maganganu game da kai wanda raina bai so ba yace ya manzo Allah ka roki Allah ya shirye da ita nan take manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allahumma hdi umma abi hurairata Allahumma hdi umma abi hurairata kafa uku Abu Huraira ko kafin ya koma garin su sai tara hatta musulunta a gurin wasu mutane wanda suka riga suka musulunta yace da ya shiga isa gidan da ya sallama sai ta mishi ishara akan ya dakata kai ya shigo ashe tana yin sallan walaha ne
irin sallan da yake cewa sallar tsofaffi go an daga tsohuwa ba gaba ta fasa yin walaha to bayan ta idar ta shiga ta mushi albashi cewa ta musulunta sai sake ruguwa gu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo ya godiya ya godiya daga nan kuma yace ya Allah ka roki kai roƙa mu ne ya manzo Allah ka roƙa mu na Allah ya sa mu'mine su dinga kaunata ni da uwata daga nan manzo Allah yace ya Allah ka sa mu'mine su dinga kauna Abu Huraira shi da uwarsa daka in dai ka ji a ranka baka san Abu Huraira ya kai mutum to kai ba mu'mini bane kai akwai magana akwai matsala game da imaninka saboda ba mu da shakka akan Allah ya karbi wannan addu'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan haka duk mu'mini zai ji yana kaunatar Abu Huraira ya kamata a ga alama kauna Abu Huraira tare da shi a ga misali muna da ƴaƴa masu sunan Abu Huraira muna da masallatai da marakis da mashru'at masu dauke da sunan shi mun san tarihin sa muna karanta tarihin shi muna alfahari da shi muna celebrating din sa domin Abu Huraira shine hafizus sahaba kamar da al-Imam Ibn Hajar ya kira shi a cikin littafin shi na ainihin taqribu tahzib da yazo tarihi sai yake cewa shine hafizus sahaba malamin hadisi a cikin sahabbai tare da cewa rayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwatankwacin shekara uku ne kadai na ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ya ruwaito ilimin da babu wanda yake kusa da shi ma ya da hadisai sama da 5000 shi kadai yake cewa kuma na karantar da dan abin da naga zan iya ne akwai sauran katun da in na fada sai an kashe radiyallahu an abi hurairata wa ardahu na'am to sai ce al hadiyatu ashara wato fa'ida ta 11 qala ibn kathir rahimahullahu ta'ala al imam al hafiz ibn kathir a cikin al bidayatu wan nihaya yake cewa fil hikmati min ta'khiri fatih al ta'if yana magana game da hikimar da tasa Allah ya jinkirta faruwan bude ba'ifa yace wa kanatil hikmatul ilahiyya taqtadi an yu'akhkhara al fathu ama idan li alla yusta'salu qatlan cikin hikima Allah madaukin sarki sai Allah ya hukunta a jinkirta wannan fathu din a wannan shekara dan kar a je gaba daya a kashe su duka mutanen li annahu qad taqaddama annahu alayhi salam lamma kana kharaja min al ta'if domin ya tabbata cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Taifa fada'ahum ila zuwa Taifa fada'ahum ila Allah ta'ala ya kira su zuwa ga hanya Allah wa ila an ya'uhu kuma cewa su taimake shi hatta yuballigha risalata rabbih azza wa jalla dan ya isar da sakon ubangijin sa wa zalika ba'da mauti ammihi Abi Talibin bayan rasuwan babban sa Abu Talibin faraddu alaihi qawluhu suka mai masa da magana shi wa kadzabuhu suka karyata shi faraja'a mahmuman ya dawo cikin bakin ciki lam yastafiq bi ankara ba illa inda qarni sa'alib kawai sai ya ganshi har ya kawo waje mai suna qarni sa'alib ma'ana yana cikin damuwa har ya tafiya bai ma san ina yake bi ba fa idha huwa bi ghamamatin wa idha fiha jibril sai ya ga ga wani girgije nan sai kuma ga mala'ika jibrilu a cikin wannan girgije fanadahu malikul jibal sai mala'ikan da ke kula da duwatsu sai ya kiraye shi fa qala yace da shi ya muhammad inna rabbaka yaqra'u alayka salam yace ya kai muhammad sallallahu alaihi wasallama ubangijinka yana gaishe ka wa kar sami'a qawla qaumika kuma ya ji zancen da mutanenka suka fada laka gare ka wa ma raddu alayka da kuma abinda suka mai maka da martani fa in shi'ita in ka yadda an utabbika alaihimul akhshabaini wadannan bakaken duwatsu guda biyu kawai in darkake su da su in wurga musu gornet na duwatsu guda biyu gaba dai a halaka su fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai manzo Allah yace bal asta'ani bihim yace a a ina neman na ƙara kusanta da su a jinkirta musu la allaha an yukhrija min aslabihim man ya'buduhu wahdahu wa la yushriku bi shay'a yace fata na Allah ubangiji ya fitar daga jikin tsatsun su ƴaƴan su da jikokin su waɗanda za su bautawa Allah shi kadai ba za su mushi shirka ba kwata kwata aga su sun bambanta da mutanen Annabi Nuhu to mutanen Annabi Nuhu ya riga ya samu yaqini Allah ya bashi yaqinin cewa innaka intazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara in ka bar su ya Allah ba su tuba ba za su ci gaba da batar da bayinka kuma duk wanda za su haifa a nan gaba to tsinanne ne kuma dan banza fajiri ne kuma kafiri da haka babu bukata a basu a duniyar nan kawai shikenan a kashe su duka shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta fata yana du'a'i yana sa ran nan gaba Allah ya shirye su
To haka har yanzu shine kaidar da'awa jama'a. Ruwa kuga jama'a irin yadda ƴan ɗariƙa da sauran ƴan bid'a suka yi ma ahlus sunna jafai a ƙasar nan. Sanda ahlus sunna mutanen izala suka fara da'awa, aka kyare su, aka kyamace su, aka raba su da matansu da gidajensu da kasuwanni da rayuwarsu. Da sun ce to tunda dai mutanen nan sun ki wa'azi, bari kawai mu kyale su, bari mu ƙaura, ko kuma ma mu dawo mu zauna kawai mu shantake. Da yanzu ba kai inda ake ba, da barna ce za ta wuce wadda aka baro a baya. Amma da suka ci gaba suka jajirce da wa'azi, sai aka wayi gari yanzu su waɗancan da suka ƙi, ko dai sun shuɗe, wanda suka maye bayansu kuma suna yin addini, sawa'un malaman ne da shehunan ko jahilan gari ko ƴan bokon ko kuma shuwagabanni da sarakuna. An wayi gari kusan kowanne daga cikin waɗannan mutanen, idan shi bai izala ba, ɗan shi na yi ko matar shi ko jikan shi. To da an ƙi yin wa'azin gaba ɗaya, kaga babu yadda za a samu wannan cigaba. To haka yanzu ma ya kamata in kana wa'azi a garinku ko a unguwarku, idan dattawa suka ƙi, rabu da su, kama ƴan yaran, ita koya musu gaskiya, ita gaya musu karatu na alheri, haddata da su alƙur'ani, karanta da su sunna annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan shekara 10-20 kuma makamancin haka, za a yi gari ya zama sun maye gurbin waɗancan waɗanda suke ainihin wato sun ƙi gaskiya ɗin, sai ya zama yanzu ana yin abin alkhairi a inda da aka ƙi. Ina ba ta mun fahimci wannan. Yanzu in ka je Makka ka kalla, ka ga yadda tauhidi ya zauna da gindin shi a Makka, in ka tuna cewa nan fa wannan Ka'aba ita ce majalisar su Abu Jahal, majalisar su ainihin mai ta ɗan Khalaf, majalisar waɗannan kasurguman kafirai waɗanda suke da gumaka, waɗanda suke da giya da riba da barna iri-iri, yanzu ko duk ba ta yiwuwa. Za ka san cewa lalle Allah ya yi ma musulmai juyin juya hali. Yanzu babu wanda yake tunanin bari ya shiga Makka da gunki, ba zai yiwu ba, balantan a ce ga gunki na a Ka'aba. To inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a halakar da su gaba ɗaya, da ba a kai wannan bugirin ba. Ina ba ta mun fahimci wannan. Domin a halakar da su, kaga ba su da aƙib kenan, ba su da waɗanda za su haifa ballantana su zo su yi musuluncin daga baya. Ina fata mun gane wannan. Da shine sai malai yake cewa yace fa nasaba qawluhu bal asta'ani bihim alla yaftaha hisnahum li alla yuqtalu an akhirihim. Sai wannan ya dace, wannan maga tashi ta dace da cewarsa da yayi, a'a zan jinkirta musu. Wannan ya dace da sai Allah bai bashi dama ya buɗe wannan katanga ta su ta ɗa'ifa ya shiga ba, aka yi yaƙi da sai a kashe su gaba ɗaya. To amma da ba haka ba, wa an yu'akhkhara al-fath, afwan, Allah ya jinkirta wannan fathu ɗin, li yaqdimu ba'da dhalika muslimina fi ramadana min al-am al-muqbil. Sai Allah ya jinkirta musu wannan, sai ga su sun taho sun musulunta gaba ɗaya a watan ramadana na shekara ta gaba. Ma'ana wannan abin ya faru a shekara ta 8, su kuma a shekara ta 9 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan ramadana, sai ga sun taho gaba ɗayan su sun musulunta. Kaga abin da yake cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a nan tun farko da suka mishi wancan jafa'in sanda yake Makka, da sun kare gaba ɗaya. To da bai musu addu'an ba, sai ya faɗi wata magana wata ke ishara zuwa ga ɗaya daga cikin ma'alim na nubuwarsa, cewa zan jinkirta musu, ina fata Allah ya shiryar da na bayansu. To wannan jinkirin shi ne ya jawo cewa Allah bai ba shi damar a shekara ta 8 ɗin nan ya iya cin nasara a kansu ba. Domin da ya ci nasara a kansu, ya shiga wannan katangar tasu, to za a kashe su ne gaba ɗaya. Kaga waccan jinkirin da ya bai cin mishi ba kenan, sai ya zama da tun farko ma ya bari an halaka su. Amma Allah cikin hikimar shi, sai ya ba shi damar, ya hana shi damar shiga wurinsu a lokacin. Domin wancan jinkirin da manzo Allah ya ce zai musu ya tabbata, shi ne meye, su dawo su musulunta lami lafiya. Mun gane hikimar ko? Sai ku ga sun dawo su musulunta. Malai ya ce wannan fa'ida ya ɗauko ta galtafin Ibn Kathirin Al-Bidayatu wan Nihaya a mujallad na 4 shafi na 352. Allah ya shiryar da mu. Sai malai yake cewa athaniyatu ashara, fa'ida ta 12, yaqulu ash-shamiyyu fi subulil huda. Malam ash-shami yana faɗa a cikin tafin Subulul Huda, yake cewa an hikmati ata'il almu'allafati qulubihim, daga cikin hikimar da ta sa Allah ya ba da hukunci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa mutanen nan da ake fata su musulunta,
da kuma waɗanda ake fata su tabbata a musulunci sune mu'allafatu qulubuhum, a ɗebi dukiya mai yawa daga cikin ganima Hunain a basu. Me yasa? Saboda mene? Iqtadat hikmatullahi ta'ala anna ghanaimal kuffari, hikima Allah ta hukunta cewa ganimomin nan na kafirai lamma husilat sanda aka tara ta, qussimat ala man lam yatamakkanil imanu min qalbi, sai aka raba waɗanda imani bai riga ya samu zama a cikin zuciyarsu ba, min at-taba'il bashari, imani bai galaba akan ɗabi'arsu ba, min mahabbatil mali, ɗabi'a ita ce, ɗabi'a ɗan adam ita ce son dukiya, zuhila lin nasi hubbu shawati minan nisa'i wal kaza kaza kaza, ko mutane suna da son dukiya, wannan ɗabi'ar imani bai riga ya galabace ta ba, ba kamar ansarawa ba waɗanda imani su da muhajirai imani ya galabace ɗabi'a a kansu. To su kuma waɗannan su Abu Sufyana, su Safwanu ɗan Umayya, da su Suhail ɗan Amr da makamantansu, at-tulaqa waɗannan su har yanzu ɗabi'arsu ta ɗan adantaka wadda a cikinta akwai bala'in ƙaunar dukiya tana da galaba akan asalin imani, to sai aka ɗiba aka basu. Saboda mene? Liyatma'inna qulubuhum, dan zukatansu su natsu, wa tajtami'a ala muhabbati, zukatansu su tattara akan ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙaunar addinin musulunci, li'annaha jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha, saboda kuma har ila yau daga cikin ɗabi'ar zuciya shine Allah ya tsara ta akan ƙaunar wanda ya kyautata mata, wa na'am mana sanin ilaiha, ko wa man ahlil jihadi min kibaril mujahidina, aka hana manyan mujahidai daga cikin manyan sahabbai aka hana su wannan dukiya, wa ru'asa'il ansar, da mazuwa gaba cikin ansarawa, ma'a zuhuri istihqaqihim li jami'iha, tare cewa su suka fi cancanta, ya bayyana cewa sun fi cancanta a basu dukiya fiye da saura, li'annahu, domin yadda abin yake, law qusima dhalika fihim, da an raba dukiyar a tsakankaninsu, lakana maqsuran alaihim, da alherin zai takaiti ne a kansu, bi khilafi qasmihi alal mu'allafa, ba irin inda aka raba musu waɗannan da ake lallashin su ba, li'anna fihi istijlabi qulubi atba'ihim, domin su idan an basu za a jawo zuciyar waɗanda suke mabiyansu, kowa a bayan shi yana da mabiya, yana da mutanen ƙabilarsu, yana da yaran shi waɗanda suke biyayya gare shi a cikin tunaninsa, idan suka ga an bashi an girmama shugabansu, dama su ma ba su musulunta ba, ko kuma sun musulunta amma dai suna nan dai ga su nan suna da ɗan wato ɗan rauni haka a cikin imaninsu, don suka ga an yi ma shugabansu wannan alheri, an yi wa ƙabilarsu wannan alheri, sai a jawo su a jika gaba ɗaya, su kuwa waɗancan dukansu kowa ya riga ya shiga cikin musulunci, ko a bashi ko ba a bashi ba, duk ɗaya ne. To shine sai yake cewa alladhina kanu yardawna idha radiya ra'isuhum, mabiya bayansu waɗanda suke idan shugabansu ya yarda su ma za su yarda, falamma kana dhalika al'ata'u sababan lidukhulihim fil islami, yayin da ya zama wannan kyauta ta zama dalilin shigansu musulunci, walitaqwiyati qalbi man dakhala ilayhi qablu, kuma ta zama dalilin ƙara ƙarfin zuciya ga wanda ya riga ya shiga kafin kyautan, tabi'ahum min dunihim fid dukhuli fa kana dhalika maslahatan azima, sai ya zama wanda yake bayansu duk ya shigo a addinin, kuma wannan ta zama babban maslaha ce ga addinin gabaki ɗaya, ya ƙara yawan wanda suka shiga, ya ƙara ƙarfin imani wanda suka sabbin shiga, ya kwantar da hankalin wanda suke da raɗaɗi game da addinin musulunci. Malai ce a duba Subulul Huda na Ash-Shami a cikin mujallad na biyar shafi na 595. Ina fata mun gane wannan. Al-Thalisatu Ashar, fa'ida ta 13, wa na'khudhu aidan min hadha dikkata nazarin rasul sallallahu alaihi wasallama wa umqi ma'rifatihi bi dakhaili an-nufus al-bashariyya, za mu iya gane mu tsinkayo cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam yana da zurfin tunani da kuma zurfin ilimi wajen sanin abin da ke cikin zuciyar mutane, wato manzon Allah babban psychologist ne, is a great psychologist, wanda ya san yaya dan adam yake tunani, yaya kuma za a iya kallon tunanin dan adam sai ai capturing abin da ke damun shi a gyara mashi matsalolin shi gabaki daya. Baka taba ganin wani psychologist irin haka ba, wato counselor ne wanda ya san yadda ake maganin cutukan zuciya sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
wama ya kumu ijwa iwi jajaha dokuma abinda yake miƙar da karkata dake cikin zuciya haisu ata tilka ataya as-sakhiya yayin da ya bada waɗannan kyaututtuka masu fadi wa manaha tilka al-minah ya bada waɗannan kyaututtuka al-ha'ila masu tarin yawa li unasin ga wasu mutane yu'adunahu wanda suke gaba da shi wa kuffarin da ma wasu kafirai lam yadkhulu fi dinillahi wanda basu shiga su shiga addinin Allah ba ba'adu har zuwa lokacin wa akharina da kuma wasu wadanda ya ta'allafu bihim qaumahum yana kokarin jawo mutanen su a jika ta hanyar su la'allahum yahtaduna ina ma su samu su shiriya su mutanen nasu wa yaslimuna wa yuslimuna su shiga musulunci wa kantin natijal latita wa khaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min takhsis ha'ula'i alladhina ta'allafahum bi hadhihi al'ataya an aslam wa hasuna islamuhum kuma ya zama sakamakon ya faru kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sare kamar yadda ya ainihin wato predicting abinda ya sa shi wannan ainihin aikin sai zama abin ya tabbata kamar yankan wuka dama yayi ne bari yayi dan ya kwantar musu da hankali dan mutanen su su musulunta dan zuciya su tanatsa a cikin musulunci dan su ƙara gane musulunci lalle addini ne mai gaskiya kuma hakan ya faru sai suka musulunta suka kyautta musuluncin su wa kanu junudan sadiqina suka zama sojoji na gaskiya fi difa'i anil islam wajen kare musulunci irin su Abu Sufyana cewa yayi duk da nayi na makara ban shiga musulunci da wuri ba yace amma bari mu tashi mu yi kwazo yace ina bakin cikin ban shiga musulunci nan da wuri ba an yi abubuwa da dama ban same su ba amma bari mu tashi mu yi kwazo dan mu ga abin da zamu iya daga nan suka kama jihadi ina fata mun fahimci wannan jama'a to me ya kawo haka saboda da suka shigo musulunci an nuna musu girman musulunci an ba su darajar da suke da ita an daukaki darajar su to haka yake kamata mu zama wajen ainihin jawo mutane a jika waɗanda suke ciki da waɗanda suke waje waɗanda suke kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje idan muna da wasu ƴan uwa wanda muka hada addini waɗanda muke mun kasance wato abin da ya hada mu yafi abin da ya raba mu kar mu dinga kokarin nafare su mu dinga jin su a jika in mutun ya kuskure kada annaba shi annaba mishi girman daraja Allah da kuma cewa wannan bai dace da shi ba dan shi da kanshi ya ji kunya ya ji nauyin abin da yayi a dauki kyauta a bashi a dauki alheri a yi masa Allah ya ji kan malam Albani rahimahullah ire-iren waɗannan alkhairai da ya dinga yi na da'awa da kokarin kwatanta aikin da'awarsa a bisa irin karantarwarsa suna da yawa waɗansu wallahi mu ma da muke nan ba mu san labarinsa ba sai da ya mutu akwai mutane da dama da suka zo nan gaisuwa suka zo jajanta mana abubuwan da suka faru za su ba da labari su ce malam ya musu kaza a masallacin su malam ne yake musu kaza akwai wanda ya zo nan hankalin shi ya tashi gaba daya mutanen kasar Jaba ne sun musulunta a ƙauyukan su sarar sai da zasu mu mu taba wajin labari ba ashe kowane lokaci ma malam yana da account da yasa suka bude yana aika musu da kuɗaɗe na yin da'awa na siyayyan kayan wa'azi na gyaran masallaci na iftar da azumi kuma in suna da matsaloli sukan taho nan ya kwashi littafai ya basu wani lokaci ba a ma sani ba zai je musu wa'azi duk ba wanda yake da labari sai dai mutum muka ji wannan labarin to ire-iren waɗannan haka ya kamata masu da'awa su kasance jama'a haka ya kamata masu wa'azi su kasance haka ya kamata musulmai su kasance domin waɗannan katakan kamar da muke faɗa manufa a faɗa kuma a yi aiki ba wai a ta karanta su kawai ana ta salati ana cewa ka ji yanda mutanen farko suke irin mu kuma shikenan mun riga mun zama mu matattu kenan a'a tashi zamu yi mu kwatanta tashi zamu mu ainihin yi aikin mu ba Allah gaskiya sai Allah ya taimake mu irin yadda nake faɗa jiya cewa shi malam Albani Allah ya nuna mana alama ya karba aikin sa ne ya baiwa Allah gaskiya akan abin da yake yadda yake faɗa kullu yake cewa da gaske muke yi to muna fatan in Allah ya so da gasken ne saboda yanayin waqa'idin sun nuna haka aikace ina fata mun gane wannan to haka ya kamata kowa ya sanya wa ransa a matsayin shi na individual a matsayin shi na fard na mutum daya da kuma gaba daya ma matsayin mu na ƴan makaranta ko dalibai ko masu da'awa ko mutanen wata kungiya ko mutanen wani masallaci ko malaman wata harka ta ainihin karantawa ko makamanci haka Allah ya bamu dacewa wannan ainihin wato gaba mallai ya ce a karanta ta a cikin littafin Ibrahim Quraibi cikin marwayat Ghazwatul Hunain wa Isar Taif a cikin ainihin wato shafi na 401 da kuma littafin Asiratul Nabawiyyah Sahiha ta Dr. Akram Diya Al-Umari a cikin mujallad na 2 shafi na 512 Allah ya samu dace Ar-Rabi'atu Ashara gaba ta 14 daga cikin fawaid na wannan fiqhu na cikin ainihin yaqin Taifa Hisar Taifa da yaqin Hunain
في مبادرة الرسول صلى الله عليه وسلم إلى رد ما بيده وما بأيدي بني عبد المطلب من السبي إلى وفد حوازن أتكين سوري ده غغاوة ودى منزان الله عليه الصلاة والسلام يي وجم مير ودى متانان حوازن أبن ده كي هننسا شيد دنجنس بنو عبد المطلب نا إعياء دا أكاما مطعين باي دا ماتا دا أكاما مطعين باي دا دوكيا ودى أكا أمسا مطعين غنيمة mun ji cewa manzo Allah yayi saurin mai da nasu ko zamu na'khudhu sulukal qudwa zamu ga irin halin kwaikwayo da ya kamata a ce shugabana da shi fi da'wati ila Allah jagora wajen kira ga Allah ya kamata zama da halin haka afwa da kyauta da kuma kauda kai akan abubuwan da suke na duniya ma'ana tunda sun zo sun musulunta to sai mene kuma dama baburin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne mai da ƴaƴansu da matansu bayi ba baburin sa bane ya kwashe dukiyarsu ba amma an riga an kwashe dukiyarsu amma da yayan su bayi da su da matan su da haka manzo Allah ya ga to yanzu bari a raba asara irin abin da ake faɗa da Hausa ko yace su zaba ga ƴaƴa da mata a wuri guda ga kuma dukiya a wuri guda ya rike daya su ma su rike daya sai suka zaba ƴaƴan su da matan su to kuma kun san wani abin sha'awa da a ce sun zaba ma dukiyar karshe duk daga baya duk za a yanta musu ƴaƴan su saboda musulunci ya kwadaitar da hanya ta yanta ainihin bayi ta hanyar duk wata kafara sai a ce to yanta bawa duk wani abu da mutum ya ce yanta bawa da kuma cewa ma yanta bawa babu wasa a cikin shi ko da wasa ka fada ya tabbata da kuma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan duk wanda ya yanta bawa to kamar ya yanta wuyan shi daga wuta ne ma'ana kullun ana promoting harka yanta bayi din ina fata mun fahimci wannan sai suka zaba matan su da yayan su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take mayar musu shikenan sai yake cewa fa rasul sallallahu alaihi wasallam bada'a bi nafsi darasin da ya kamata a fara koya din shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ne da kanshi fi raddis sabaya wajen mai da ƴaƴa da bayi da mata din nan likai yatamassala wa yaqtadi bihi al-akharuna dan na saura si kwaikwayo si ainihin wato kamanta abin da yayi fi raddi ma bi aidihim ila hawazin wajen mai da abin da ke hannun shi zuwa ga hawazin wadin ma'ana kai jagora a harka addini ko a siyasa ko a rayuwa kai ne ya kamata ka fara kwatanta aikin alkhairi sai mutane su koyi da kai amma a lokacin da ka ƙi yin alkhairi babu wanda zai koyi da kai kai ta yin wa'azi qaulin bila amalin babu wanda zai koyi da kai shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummu salama ta mishi wannan ishara a cikin ainihin sulhu hudaybiya cewa ka je ka fara yanka dabbarka ta hadaya ka aske kanka babu wanda zai jira ba sai ka ce ma kowa yayi ba da haka duk sanda ake aikin alkhairi aikin addini ba irin yanda malaman kasan nan suke da ba za ka ga malamai da kasan nan su iyakarsu kawai fada in sun fada to shikenan kamar da mai waka yake fada aliyu na mangine ko abin nan kai alaqilu mu dai manufan mu mu fada muku kawai ko ku ji ko kar ku ji ba ruwan mu to malaman da kenan muna yara lokacin ko janaiza ce za a je za ga ba ruwan malamai a cikin shehu ne in dai suka zo suka yi ma gawa sallah to kai su koma gefe kowa da carbin shi kawai da majanyin shi su zauna su fara cin shinkafa abun nan shinkafa mai yuzu ke da suna makoki sai ga di yara ne da matasa su zasu tafi makabarta wani lokaci sai a je ma a rasa wanda ya san kan yadda ake abu ina jin kowa da yake da shekaru irin nawa zai iya tuna wannan ko wanda suka girme ni cewa da haka ake da in aka zo duk wata harka ta addini shi malami iyakacin shi kawai ya fada in liman ne ko kana kiran sallah kai ladan kana kuskure ba zai ce maka ga gyara ba ba za a taba ganin liman yana kwashe butoci daga bakin masallaci yana mai da su inda ake ajiya ba ba za a gan shi ya share masallaci ba ba za a taba ganin liman in ana gyara kwatan masallaci ya zo ana yi da shi ba ko kuma a ce masallacin ruwa ya bata wani waje ko iska ta lalata wani waje ka ga liman ya zo ana kwaba kasa ko suminti da shi ba duk malaman da ba sa yin haka ina ba ta fahimci wannan idan gona ce ma za a je malami to in yayi kokari za a je gonar shi ayi noma yayi kokari shine ya je ya tsaya yana gana abin da kuke ko kuma aje mishi tuntum ko kujera ya zauna ya ta jan carbi ko kuma ku ta aiki to kaga wannan ya saba manhajin sa annabi da sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da za a yi aikin karfi wanda sahabbai za su yi da shi ake gina masallacin sa da shi akai karanta hadisin muslim na ainihin ammar dan yasir haka nan da aka zo za a tona wannan khandak da aka tona gwalalo na yakin ainihin wato ahzab da shi aka yi shi
harma inda yake fasuwa dutse manzo Allah zai zo ya anshi digar da kanshi ya sara sallallahu alaihi wasallama. In aka je yaki manzo Allah shi ma sa sulke yake fito a cikin sojoji a matsayin shi na commander, ba zai tsaya gefe ne ya ce to ku dinga yiwa ba irin da waɗannan malamai da shehunai da mutanen kungiyoyi da yan shi'a nan suke. To wannan bai kamata ya zama daga cikin al'adar malamin sunna ba. A ganka kana yin komai da kanka. An karanta wannan karatun a Bukhari kusa da ƙarshen rayuwar malam yayi wannan karatun game da cewa ya kamata malami a ga kana yin abubuwa da mutane suke yi gama gari, domin na farko zai cire maka girman kai cewa kai ma kaman kowane mutum ne, na biyu kuma zai sa wanda suke ganin su wata tsiya ne su ga to malam ma yake yin wannan. A ganka malami ana share kwata masallaci kai ma ka dauko kwangir an zuba ma ka je ka zubar, kuma kai ne alaramman wajen ko kai ne limamin wannan makaranta ko kuma kai ne shugaban kungiya na wannan local government din. A ganka kana yi, in za a dauki makara a ganka kai ma an dauka da kai, in za a tafi yawon wato motsa jiki na karshen wata kai ma a ganka za ka samu wannan katin tumbun naka ya rage na ba zan fahimci wannan. To da ka a samu malamai su zama da su ake yin komai a aikace, kar malami ya zama yana komawa gefe. To haka aka zo magana kuɗi kuma za a yi sadaka, za a yi aikin addini, za a yi aiki na taimakon al'umma, za a nemi abinda za a rufa wa marayu da zawarawa da marasa galihu a cikin musulmai. To malami idan kai wa'azi kai ma ka sana ka a cikin gidauniya, kar kawai kai wa'azi ka ce to alhazai ku bada sadaka, kuma kai ma ka fi kamar alhazan birni fiye da malamai, domin riga ka irin tasu ci, motar ka irin tasu ci, take-taken ka irin take-taken su ne, ka ga ma ka fi kamar alhazan birni, kar ka ce kawai alhazai su yi, kai ma kai ma alhazin birni ne. Ina ba ta mun fahimci wannan. Malamai su dinga fito da kuɗi suna aikin alheri, shi yasa lokacin da malam ya rasu din nan duk malaman da suka zo mana gaisuwa nan sai su yi kaman sun zautu, saboda su a cikin gaba ɗaya mental make up ɗinsu, a cikin mindset ɗinsu ba su taɓa tsammanin wai malami kuma wanda aka san bai an san kuɗin gwamnati, baya an san kuɗi daga wata ƙungiya a Saudiya ko a Iraki ko a Iran, wai zai yi irin wannan ayyukan? To yana yake samun kuɗi, su ba sun samu kuɗin, sun ansa daga ƙungiyoyi, sun ansa a gun gwamnatoci, sun ansa a gun talakawa, amma duk ba su yi wannan ba. Wani ka je garinsu na rantsi da Allah ko one square mai ake ce mishi mita bai da shi, inda za a sanya kaman fadin wannan tile guda ɗaya bai da shi da sunan musulunci, amma kuma gidan shi zaka tarar mansion ne, bene ne ya kai ya kawo, ya ji fulawoyi, ya ji kayan alatu, ga motoci ana faki ɗinsu, kai ka ce a kwata na kake, ga mata firɗa-firɗa jama'a, ga ma'aikata, amma kuma da sunan malami ne, kuma da account wanda yake very fat, mai fadi, in ya mutu aka je an san account balance sai a ji miliyan ɗaruruwa. To amma sai ga wani malami wanda ba shi da ko kwandala, in ana lissafin waɗannan malamai alhazan birni, amma ya yi irin wannan aikin, sun faɗa da yawa a nan wajen mun ji da bakunanmu da kunnuwanmu. Saboda mene? Su ɗin ba su ɗaura da'awarsu a kan manhajin faɗa da aiki ba, kullum ilimi haka yake, kowane ilimi haka yake, akwai ɓangaren nazariya shine a faɗa ai darasi ai nazari a binciko, akwai kuma ɓangaren tatbiƙin shi shine a aikatar da shi a aikace. In fact a boko a yanzu duk ilimin da ba shi da janib na tatbiƙ ko bai da wani amfani sai a ce kawai a daina koyar da shi. In an zo gyara karikala na wani university ko wata college a inda aka san muhimmancin ilimi, ana duba darussan da suka rage ne wanda ba su da relevance a rayuwa yanzu, ba su da application, to kawai sai a manta da su. Misali in ka ji gumma sun engineering na telecommunication, za ka ga dukkanin darussan da suke da alaka da irin tarho na da wannan tarho irin tangara hudu nan da ake wanda sai ka je Nital Kabulayi, duk wani darasi da ke da alaka da wannan yanzu ba a koyar da shi dan bai da biyarin a rayuwa yanzu, an wuce da sanin shi. Sai a ce wannan ai ya zama abin nan fi adadil al-ilmu ad-daris, yani wato wanda yake an riga an wuce da sanin shi, talasha haqa'iquhu. To haka ya kamata mu dauki ilimi duk abin da aka faɗa, yadda muke da kokarin aiki da hadisai idan mun ji su ko, to ya kamata mu dinga kokarin aiki da su ba ibadat kawai ba, a mu'amalat da sauran abubuwan da muke. Wannan nasiha ce nake yi wa kaina, dukkan ƴan uwa masu saurare kai tsaye, ronda saurara a nan gaba. Misali a nan jama'a shine an buɗe gidauniya iri-iri a wurare da dama, sai ka tara taki kawa ko ina a cikin al'umma ta musulmai ahlus sunna, sai mu kasa tara komai, kuma a cikin mu akwai masu kudi, akwai 'yan kasuwa, akwai ma'aikatan gwamnati, akwai masu sana'o'i,
kuma kullum muna samu muna ci muna sha muna sutura muna gina gidaje muna auren mata muna ainihin yin harkoki iri-iri a lokacin da aka kasa tara kudin nan sai ga wani yayi sabon gida yayi sabo amarya yayi sabon mota ya canza gaba ɗaya rayuwar shi amma ya kasa kawo ɗaya bisa biyar din wannan kudi a aje a cikin harka addini game da marayu ne ko ginin masallaci ne ko wata harka ce ta ainihin karantawa ko addini ko scholarship sai a nema a rasa sai ka ji za ka yi sallah a masallaci sai ga gaba ɗaya ba su da generator kwaya ɗaya wanda za a tayar a samu fanka a samu ƙarar loudspeaker amma sai ga gaba ɗaya na sahun gaban gaba ɗaya kowa gidan shi akwai generator nan ba wanda zai ce bari ya ɗauko na gidan shi ya kawo shi ya je